idan baka zama sanadiyar sanya farin ciki a zukatan mutane ba, kar ka zama sanadiyar sanya bakin ciki a zuciyar wani. Kar a ce yau wani ya kwana da bacin rai amma sanadiyar kai shi da wannan bacin. waja'altuhu bainakum muharrama. Allah yace na sanya zalunci ya zama haramtaccen abu a tsakaninku, fala tazalamu. Allah yace kar fa sashi ya zalunci sashi. Yakan ce Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allah ina roƙonka shiriya, kamun gamdakatar ka datar da ni. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai roƙi shiriya, kai ina kake? Wat-tuqa yace Allah ina roƙonka tsoronka da kiyaye dokokinka. Allah ina roƙonka na zan mai tsoron Allah. Wal-afaf Allah ina roƙonka kamewa in zan mai dottaku da mutunci.